Jamhuriyar Musulunci ta kwace wani katon jirgi kago dauke da muggan azzaluman makamai a cikin sa yana shirin zai rusa ta cikin Hormuz. Wannan jirgin an ce na kasar yan mamaya ne za su je su kai wa yan adawa wanda suke da adawa da gwamnatin Jamhuriyar Musulunci. Wannan makaman kuke kaɗan daga cikin azzaluman muggan makamai ne. Ba na so ma in yi muku display din irin illar da makaman nan za su. In kuna da ni a Telegram dina, channel dina, ku shiga ku je can ku sha kallo. Anan na saba sa kuke kiɗin da ba na so in dinga sa shi a Facebook. A can za ku kalle shi tsantsassa ba tare da wani magana ba ko abu, za ku kalli abu ku sha kallo. In kun ga dama ku share a ciki kun ga dama. To wani kaɗan daga cikin irin nasara da Jamhuriyar Musulunci take yi tana kakkabo azzalumai. Intelligence ne kai iyaka intelligence har ta iya gano cewa ana kokarin za a shigo da wani za a shigo da kasuwar makamai. Kusa irin da makaman nan za su yi a cikin Jamhuriyar Musulunci inda a ce an shigo da su magana fa ake tafa yan hamayya ba kamar irin yanzu yadda Yemen suke rigima da waɗansu masu adawa da Ansarullah a cikin Yemen haki ake su a da Jamhuriyar Musulunci. To amma ta Jamhuriyar Musulunci an mata tsarin da babu wani dan hamayya da zai yi karfi kamar yadda gwamnati take da karfin shi, saboda ta dakile ko ina ta san karatun yadda Amurka take munafurci ta da Musa suke munafurcin su, to duk da abubuwan na hanyar ta tattoshe. Wannan abin nan nake ce ta iliminta da hankalinta da intelligence su ne suke cetarta take gaggano abubuwa da kuma yawan karancin munafukai a kungiyar su. Kusa akwai ina a cikin ku inda akwai munafukai su ne manyan matsala a cikin tafiya. To da a ce a cikin Jamhuriyar Musulunci akwai munafukai ko inda suke jikin su Ayatollah a ce akwai munafukai da gwamnatin ba ta lastin yadda ya kamata ba. Mun ga kasashe da dama wanda yan jikin shugabancin kasa na wannan gwamnatin suka munafurci shugabannin kasa, karshe aka shigo aka mamaye su kuma su ma aka yaudare su ba a yi musu abukatun su suke so ba, kamar ma irin na Venezuela din nan. Akwai inda daga cikin sojojin manya-manya aka musu alƙawarin biliyoyin daloli akan su ba da haɗin kai a shigo a ɗauke wannan gayan na wannan shugaban kasa na lafiya ba tare da wata rigima ba. Aiko suka yi haka kuma wallahi har yanzu ba abin da aka ba su ko sisi. Sun zo an wulakanta shugaban su, yanzu sun ƙara ɓata sunan kasa, yanzu gashi tattalin arzikin su da wani abubuwa masu muhimmai na arzikin kasa yana hannun gwamnatin Amurka, sai abin da Amurka ta tsara. Wallahi Jamhuriyar Musulunci ta zama super power. Mutanen nan sun gudu ga baki ɗayansu, wallahi sun gudu. Secretary department ne mako biyu ke fito ke magana cewa su yanzu ba su ma da planning ɗin komawa yaki sai an gama zaɓe. Suna da assurance za su koma yaki amma ba yanzu sai an gama zaɓe. Midterm election yanzu da ke kwana 60 mai zuwa, yanzu muna wani wata? Muna August, wannan September, October, November, nan da kwana kusan 90 masu zuwa za a yi midterm election, wanda a nan ne in aka cimma 'yan majalisu aka kifar da 'yan majalisun Republican da yawan su ko aka baki daya Democrat suka zo su karɓi rabin majalisu da 'yan motsi haka, ina tenuwar Trump ta zo ƙarshe, saboda Democrat sun ɗau alwashin cewa fa sai sun yaki Trump, sai sun sauke shi, kuma kafin sauke shi sun fara mai wulakancin da ba a taɓa wulakancin da suka yi mai a baya lokacin tenuwarsa ta farko. Bai taɓa ga zai wannan wulakancin da aka yi kalilan in ka haɗa shi wulakancin da za su yi masa, saboda an kai su makwara 'yan Democrat wannan kara. Kaɗan daga cikin abubuwan da za su yi masa, sai dai kuma matsalar in sun sauke shi wannan mataimakin sa jeji ba shine zai hau, ba wai zaben za a canja ba. Su da zaɓe a America sai 2028 shine kes ɗin, sai an yi na Najeriya da shekara ɗaya sannan za a yi nasu, shine bambanci. Amma shekarar da zuwa shi shekarar campaign ɗin su, kuma in da ba su dakatar da yaki na har abada ba, kada ma su sake su koma yaki a lokacin campaign. Kun ga alamun ba za ma su ƙara koma yaki ba. Wannan kudin abin za su yi ta jan shi ne ta nuna kamar suna da ƙarfi za su aikata yaki tafi shi kenan. Saboda akwai na ɗaya da nake ji, saboda na ga sources ne wanda na ji suna magana cewa an cimma matsaya tsakanin Amurka da Jamhuriyar Musulunci. To ban yarda da labarin ba, shi sa ban ma rahoto shi ba, amma alamu sun nuna cewa Amurka suna nan za su cimma matsaya tsakanin Jamhuriyar Musulunci da Amurka a dakatar da yakin nan gaba ɗaya. Amma abin da suka fi makosin shine ta da za a buɗe mashigar Hormuz. Kurum burinta a buɗe mashigar Hormuz. Shi kuma Trump yana magana cewa shi Hormuz a buɗe yake. Kun ga it means wannan maganar tashi gabaki ɗaya ma yake rasa kan wanne ne gaskiya wanne ne ƙarya. To kana so a buɗe Hormuz kullum kana cewa Hormuz a buɗe yake, yanzu ma wai ya ciccire dubban abu mai mining da aka sa a cikin ruwa, jirage zai wuce, kuma yana kiran cewa sun share dubban jiraguna su fice ta cikin Hormuz. Yanda aka zan bashi da hankali. To in dai har kana irin haka, me za ka damuwa a buɗe Hormuz? Shine ai har yanzu abin da gwamnati take insistent ne a buɗe Hormuz. Amma shi kuma ya dinga kira a shafinsa na Twitter, a shafinsa na social, wai kullum Hormuz abu da ke suna raka jirage. To inda kuna haka kwakura mana ba sai an buɗe shi ba. Duk wanda wani zai dace ta babu jirgin da ya sai wuce ko ba tare da kwanta ba.
ba tare da izinin ta ba, a rubuce ta kuwa. Munafukan kasashe kuma har da Amurka da kasar yar mamaya su an kore su ma na har abada ba za su ƙara wucewa ta wannan Hormuz ba, ko da a ce an sulhunta wannan a ƙa'ide yake, a doka yake, sai dai in dole sun cire ka baki ɗaya takunkumin da suka sa mata a tarihi shine zai kawo ƙarshen su ma takunkumin da jamhuriyar musulunci ta samu su. Da haka mu ci gaba da addu'a, zaman lafiya shine komai. Wato jama'a, idan Allah ya kai musulmi fa ka gode Allah. A yanzu fa ba bidiyon da yake trending irin wannan bidiyon. A daidai lokacin da aka yawanta ambaliya a China da wasu kasashe irin su Nepal, to a yanzu wannan bidiyon shi yake yin trending, inda aka hango katon gunki wanda Chinawa suke bautawa kuma suke bala'in ji da shi, amma a ƙarshe fa wannan ambaliyan ta yi awon gaba da shi, duk da an ce gunkin ya ɗaga hannu amma ruwan bai ji ba sai da ya awon gaba da shi. To wannan bidiyon yanzu shine ya yaɗa duniya, kuma sannan ake ta tambaya, musulmai suke ta tambaya akan Chinawa, akan cewa shin wannan ba Allahn ku bane, sannan kuma ba ku yarda da shi bane, amma ta ya za a yi ruwan ambaliya zo ya gama da shi ga baki ɗaya, bayan ya gama da ku kuma ya ƙara tattare shi ga baki ɗaya. To a yanzu dai wannan bidiyon shi yake trending, inda ake ta nuna wannan bidiyon a kafafen yada labarai kala daban-daban, inda aka tabbatar wa duniya cewa to ga Allah nasu ma fa bai bada gudunmawa ba wajen dakatar da wannan ambaliya. Ƙarshe ma ambaliyar da ta zo haɗawa ta yi da shi ga baki ɗaya. A wani ɓangare kuma ambaliyar tana ta ci gaba da cin ƙauyuka da kuma manya-manyan garuruwa, duk da an ce a wasu gurare an samu sauƙinta, amma a wasu wajaje fa tana ci, inda mutane ne ake ta fafutukan neman su a cikin dajika, wasu kuma ake ta kokarin neman su a cikin turbaya, wayanda suka mutu da kuma wayanda suka jakata. To ala kullu hadin dai zamu ce ubangiji Allah ya bar mu da musulunci, kuma Allah ya sa mu kyakkyawan. Shugaban Trump na wato America ya tura ɗan sako zuwa wato Iran. Wane ne ɗan sakon? Shine wato shugaban rundunar sojoji na wato Pakistan, wato Field Marshal General Asim Munir, da ya kai wa ainihin wato Iran waɗannan abubuwa, wato sakonni guda uku. A bidiyon mu na baya cewa wato takunkumai na wato ƙarya tattalin arziki da Donald Trump ya lafta ma wato Iran, wallahi ina tabbatar muku wannan wato takunkumai wallahi ba za su yi aiki ba, ba za su kuma tasiri ba. Wato Trump fa wani irin mutum ne da ya ga cewa wato abin kawai gashi nan ba zai samu wato kan abin ba, to ba wato wani tamba ba sai ya juye kawai abin shi. Ya tura General Asim Munir Field Marshal na wato Pakistan da cewa wato ya haɗu da wato gwamnatin Iran, cewa abubuwa guda uku nan su yi mishi, shi kuma ya yi alkawari wato duk wani abin da yake faruwa za a janye daga yaki, zai buɗe mashi wato wannan shinge da yi wa Iran mene da shauransu, takunkume duk zai ɗauke ma Iran. Wasu abubuwa ne? Abu na farko shine wai Iran ta buɗe mashigin Hormuz. Idan ta buɗe mashigin Hormuz, shingen da Amerika ta sama wato Iran, ko da yake ba kusa bane, kusan tazaran kilomita fiye da 1000 ma, cewa wato Amerika za ta cire wannan shingen. Sa'anan kuma takunkumai da Amerika ta lafta ma Iran za ta ɗauke, tattalin arziki za ta bar Iran ta wala. Amma ba ku manta ba, an kafa yakin nan ne fa akan abubuwa guda, wanda shi wato abu guda ɗaya shine wai Iran za ta kera wato makamin nukiliya, sai ga yaki kawai ya juye. Ba ma maganan kera makamin nukiliya ake yi yanzu nan ba, magana ce akan wato buɗe mashigin Hormuz, saboda tattalin arzikin Amerika yanzu na ya ruguje. Ana sai da mai a Najeriya lita ɗaya kusan 1,200 ko zuwa 300. Wallahi a Amerika yanzu nan lita ɗaya kusan 1,000 ne, abin da saurin lita ɗaya yanzu na Amerika 4,000 ne zuwa 5,000. Tattalin arzikin Amerika yana neman rushewa sakamakon wato abin da ake fitar daga wato gabas ta tsakiya kai musu an daina. Cewa Iran ta buɗe mashigin Hormuz, to za su wato sassauta ma Iran. Sa'annan abu na biyu, cewa wato kungiyoyi da suke taimaka ma Iran da suke kai hare-hare wato ma kadarori na Amerika a kasashe na gabas tsakiya, cewa su daina, irin su Kataibul Hezbollah da yake Iraki, da kuma Hezbollah da ke Lebanon, da kungiyar Houthi da suke wato Yemen, dukkan suna gurgunta tattalin arziki da kuma kadarori na Amerika da suke gabas tsakiya, cewa Iran ta gaya musu gaba daya su daina. Sa'annan abu na uku, cewa Iran shine wato Iran ta dawo ma yarjejeniya na ainihin wato MOU wadda suka rattaba hannu
a ainihin wato kwanakin baya, ma'ana memorandum of understanding wanda ainihin wato a bangaren Iran Muhammad Bakir Galibaf wato ya sa hannu a madadin gwamnatin Iran, a bangaren America ainihin wato Senator J.D. Vance wato Vice President na ainihin wato America. Amma ka kumanta a yayin da ake wannan wato yarjejeniyan, America ce ta ainihin wato fice daga wannan yarjejeniya, ita ce ta fice, sa'annan ta ci gaba da ainihin wato kai munanan hare-hare ma ainihin wato Iran. To Iran ta ce tana jin ainihin wato fargaba, domin in ba ku manta ba, Iran ta ce ba ta yarda da America kuma ba su yarda da America kuma ba, domin ya sha faruwa ana cikin tattaunawa sai su kai hari su ainihin wato kashe musu ainihin wato manya. Haka suka kashe ainihin wato jagoran ainihin wato musulunci na ainihin wato Iran Ali wato Ayatollah Ali Khamenei da ainihin wato Ali Larjani da ainihin wato manyan komandoji na ainihin wato IRGC. Saboda haka Iran tana fargaba akan ainihin wato dawo ma ainihin wato yarjejeniya. To akwai hamsoshi wanda ainihin wato gwamnatoci na Iran suka abin nan gwamnatin Iran ta ba ma wato wakilin Trump, ma'ana Asim Munir Field Marshal na ainihin wato Pakistan, cewa na farko Iran tana na kan bakatta cewa idan America ta kai musu hari, to yanda suka kai harin wallahi haka za su rama daidai wa daida, kuma suna nan daram ba su ainihin wato shakka a ci gaba da yakin nan har ila masha Allah. Amsan da suka ba ma ainihin wato Asim Munir kenan. Sa'anan kuma batun dawo mai yarjejeniya suka ce ai ba su suka fice daga yarjejeniyan ba, ai America ce ta fice. Saboda haka magana dai yanzu haka suna nan suna tattauna yaya al'amarin zai kasance, yiwuwa su dawo ko a'a. Sa'annan abu na gaba cikin amsoshi da wato Iran suka ba ma Asim Munir, cewa America ta bude wato ta janye shinge wanda ta yi wa ainihin wato jiragen dakon mai da kaya na ainihin wato Iran ta janye, sa'annan kuma ta cire takunkumai da suka lafta ma ainihin wato Iran, su kuma za su bude mashigin Hormuz. Ba wai Iran su bude mashigin Hormuz tukunan kamin su yi a'a, ai su suke bukata. Saboda haka su bude wannan shinge da suka yi wa Iran, sa'annan kuma su janye duk wani takunkumai da suka lafta ma Iran, sa'annan Iran za su ainihin wato bude mashigin Hormuz. Mu haɗu a comment section jama'a, menene ainihin wato shawarar ku da kuma ra'ayinku akan zuwan Asim Munir Field Marshal na ainihin wato Pakistan? Sa'annan kuma ku yi share wannan video. Mu da fatan mu Allah ka ba mu duniya aminci da zaman lafiya. Jama'a kun san abu kuke da faru yau a jamhuriyar musulunci. Jiya na baku labarin cewa Trump ya aika Asim Munir na Pakistan da kuma ministan harkokin waje na Oman akan su je su zauna da karin jamhuriyar musulunci, akan a shawo kan jamhuriyar musulunci su dawo teburin sulhu don a kawo ƙarshen wannan yakin, saboda irin wutar da yake karba a ƙasarsa da kuma idan duniya. To wai kun san bai suka ce shi Asim Munir sai ya ce ma dakarun jamhuriyar musulunci sai Abbas Ararci kenan, wai Trump ya ce zai janye musu wannan ƙarin takunkumin da ya ƙaƙaba musu na tattalin arzikinsu, wanda zai hana su shigar da komai da fitar da komai da ƙasarsu, wanda kuma zai hana su mu'amala da kowace ƙasa, wacce kuma duk ƙasar da ta yi tunanin ma ta mu'amala da su din nan, ita ma za a ƙaƙa mata irin takunkumin, wanda yanzu haka dai kun san cewa ƙasar Kanada ta riga ta buntsine, ita ma ta ce ma ranar 8 ga wata za ma ta ƙaƙaba wa Amurka ita ma takunkumi. To wai shi Asim Munir din abin da ne kaza wajen na ta dariya, abin da ne shine da Asim Munir da ya fara jamhuriyar musulunci wannan maganar, sai ce wai za a exchange amma su bude mashigar Hormuz, kofar na isa kenan. In suka bude Hormuz to su ma za a dauke musu wannan sashen nan. To abin da ne shine jamhuriyar musulunci shekara 47 fa tana cikin wannan sashen takunkumin Amurka, amma wannan takunkumin shekara 40 da wani abu bai hana ta kera dukkan wani na'urori da ke amfani da su a yanzu wanda take farmakar da in ta ga dama, kuma suke nisan zangon da za su iya ko ina. Kuma ba su hakan bai sa wani a cikin kasar ya yi kwaɗayin kuɗi a cikin shugabanninsu ya goyi bayan waɗannan asalin ba, an ci amanar shugabanninta. Hakan bai sa sun ji a ransu kawai sun haƙura wasu gibin abu. Amma wai shi yanzu a tunaninsa ɗan sashen ɗin da ya sa kwana nawa da sashen ɗin gaba ɗaya, wai amma har ya turo wai a zo a faɗa musu cewa zai cire. Kuma a jiyan ne dai Madani Zade wato ministan tattalin arziki na jamhuriyar musulunci ya take cewa shi wannan sashen da aka sa da shi da shi ɗaya ne, saboda dama can a cikin sashen suke, da haka wannan ƙarin sashen da aka ƙara musu duk dama waɗanda suke ma'amala da su za su ci ma'amala da su, dama waɗanda ba su ma'amala da su matsorata ne ba za su iya ba. Kai wato ta ƙare wa Trump fa,
wala ta kare masa. Dan Allah jama'a ku ci wani jamhuriyar musulunci addu'a da dukkan masu adalci. Allah kuma ya rugurguza azalamai har namun Najeriya. Ya Allah ka taimake mu ga zabe na cikin karo kasar Najeriya. Allah ka ba mu mutanen kirki waɗanda suke kaunan ba wanda muke kauna ba. Dan alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abun mamaki kamar yadda kuke gani a cikin wannan rahoto, wato babban dalilin da yasa shugaban hukumar leƙen asiri na kasar Amurka ya kai ziyara kasar Rasha a jiya, a yanda gidajen jaridu suke bugawa a yau dinnan, shine ya je ne domin ya jama kasar Rasha kunne, ya je ne domin ya gargadi kasar Rasha akan shirin da hukumomin leƙen asirin kasar Amurka suka gano cewa Rasha tana yi na kai wasu munanan farmaki cikin kasashen wato ainihin NATO, wanda wannan hare-haren da kasar Rasha take shiryawa za ta yi executing nasu ne a shekarar 2030, nan gaba shekara 3 masu zuwa. A wannan lokacin ne kasar Rasha wato za ta aiwatar da waɗannan hare-hare, kuma ita kasar Rasha za ta yi waɗannan hare-hare ne domin ta yi testing na wato ganin cewa haɗin kan kasashen NATO shin har yanzu yana nan ko kuma abin ya riga da ya wargaje. Amma kuma kasashen NATO wani irin haɗin kai da ya rage musu? Dama yawanci in kuka ga sun haɗa kai sun yaki wata ƙasa, to ƙasa ce wadda take bata da ƙarfi. Amma inda ya kasance wasu banyan ƙasashe ne waɗanda duk ƙasar da ta shiga ta yi jonin aka je aka yaki wannan ƙasa, tana tunanin ita ma za ta wato ainihin samu wani kaso daga cikin martanin da wannan ƙasa za ta kai, sai ku ga suna baya-baya da al'amarin. Me ya faru tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar wato ainihin Iran? Sannan kuma me ya faru just recently da aka kai ma wato ainihin ƙasar da aka kai ma wato wannan tsakanin kasar Turkiya da kuma Isra'ila a 'yan kwanakin nan. Kasar Turkiya ta nemi agaji daga kasashen NATO, suka nuna cewa ina ba za su shiga ba sakamakon wato ai ba hari bane aka kai cikin kasar NATO, cikin kasar Turkiya an dai hari wato sojojinta ne a wasu kasa. Suka fake da wannan suka ce ba za su wato ainihin shiga ba, anan ma sakamakon kasar wato Isra'ila ce a wannan bangare, kun ga ba za su iya shiga domin su yake ta ba. Ita ba kasar wato ba cikin NATO take ba, amma kuma tana za ka iya cewa tana juya ɗaya daga cikin kasashen NATO, kuma babba daga ciki. Wato wannan babban dalilin da ya kai ziyara kenan, domin a gargaɗi ƙasar Rasha kada wato ainihin ta aiwatar wannan hare-hare da take shirin kaiwa kan kasashen NATO a shekarar 2030. A yanda da gidajen jaridu da dama suke bugawa kenan, haka zalika Wall Street Journalist. Allah ya samu dace.